na dama yawan haifa mata mai. Sannu Faratu. Sannu Faratu. Ka fita harka ta. A Faratu wai mai namiji ne gaba ɗaya kika tsani lamari na ne. Sannu Faratu. Na ce ka fita harka ta ka fito. Kin gani na Faratu? Albahi na farko in kika yadda kika lamunce mun. To Allah da shine wanda za a miki lafi. Sannan ko Faratu da miki alƙawari albashi na biyu zan so miki katan jaki a dinga miki safarar ƙasa da aje miki kuɗaɗe. Kin ga can ma kin zama hajiya mata na uku a ƙauye amma ha inta su zan dinga yi. Albashin na ɗauka ke zan dinga ɗure su kuma ko iyaye sa ci da su. Sannu Faratu. Ka gama? Na gama Faratu. Hanka ake yi. Kai kai na ake yi. Kika samu ma ka ce ana kaunar ki. Kin koɗe in ba ni din ba ma zai ce na kaunar ki. Ake kwanza ake gofi. To ni ma zuwa zan je shiga injin nan fari. Ko za kaunace ni.